marhaban bika ya annabi marhaban bika rasulullah. Na riga na shigo waka zan yi baitun wasu dakiko babu shakka zan wake mahabubi waliyullah. Marhaban bika ya annabi marhaban bika rasulullah. Qala kalla annace wa yabo yakatu takafu annaka ba mu rabo birgitani a cikin masoyanka ya sharifullah. Marhaban bika ya annabi marhaban bika rasulullah. Almajiri gun aliyu nake harazumi dan uwanku nake faju ne idan ka so ka ce masa mahadiyullah. Marhaban bika ya annabi marhaban bika rasulullah. Sai yawan ambatonki nake sai yawan lazuminki nake wurdi na soyayyarki nake fatimar rasulullah. Marhaban bika ya annabi marhaban bika rasulullah. Idan na ce shehu Gibrima kuma ku ce shehu Gibrima yau Gibrima ne fatihul aqilatir rasulallah. Marhaban bika ya annabi marhaban bika rasulullah. Yaktu takafu an tafiyar ka arabu ce ke tsumani yamshi hauna na Allah kai kake mai farin tunani. Iza masha daga kafar sirri ce take tsorata ni tafiyar ka Allah yake so bai tafiya irin taka ba. La yantiqu anil hawa bakinsa na faɗar gaskiya. Hajabtu nafsi bi hijabillah ya yulaniya wa mannatu bi ayatullahi sayyidihim daya wa bi ayatul bayyinati ba zan daina gaishe ka ba. Jibrilu an yamini Israfilu an yasari wa sayyiduna Muhammadu amami sahibu sabari wa samu sabiri da kai nake yin tafakuri. Nuru Yusufu ala waji ba su fi musanna ba. Allahumma sallu ala sayyiduna Muhammadul mahi shashi al-ilal wa mufarrijal qurub wallahi tallahi صلوا على المحبوب مدد الروحاني تقوى قوة الكلية سر القرنين والجزئية وتمثيليات الرباني سيد كرب بيتك أنا ما سيكو آياتي سبحان أرغاينا منو دسنكا يا سيدي مولاي baka shigo da marina ka tsaya a harkokina kai kadai nake ta kauna ya asayidi sanadina ka dube ni ya babana ka ji tausayina. Da zagi da suka an yi min an cutar da ni kai ka jana cikin kasharori ka kautar da ni. Kai mani nasiha har haƙuri ka koyar da ni kuma ka ce ina haƙuri ba za a cuce ni ba. Gashi yanzu na ya haƙuri ka ƙara yi man ado ka sake taɓan adon da ya wuce ma farfado. Sake man maganin mai sharri da mai saka min ido ba mu kariya kansu dan ba za su cinye mu ba. Lillahi an shekhi maulana rasu jalla lillahi ilala rasu nasrul ilahi ya ilahi rasu sidu gode wala mai san dan balarabiya sidiyin dararan nan ne dan gidan sidiya. Abana sharifi umana ma sharifiya muridi nake ga sharifi na gun sharifiya.
Aliyu Harazim ban hango wani kamar sa ba. يا أحباب النبوية تستمعون هذه النشيدة النبوية للساني الشريف السيد رئيس هكذا أمير شباب لجنة شعراء الإسلام جزء توستي سيدي الدرارو تحت إدارة مولانا السيد الشريف العارف الرباني أبا سيدي محمد المهدي الدكتور الحاج علي الحرازي وساكنه رضي الله تعالى عنه وأرضاه والنبي محمد وركب الجوالات 070 والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدرورو ساصارم جوس